insha Allahu komai zai canza. Insha Allahu komai zai canza. Kullum muna hustling bayan wahala wata ran sai daɗi. Me nema wata ran zai samu, yeah. No condition to permanent, komai zai canza. Insha Allahu komai zai canza. Kullum muna hustling bayan wahala wata ran sai daɗi. Me nema wata ran zai samu, yeah. No condition to permanent, komai zai canza. Before I talk, I da tinki, kada na faɗi abin da bai da kyau, abin da na furta mai kyau, wata rana shi zan girma. I remember the time, some people not like my son. Mama say, don't tire, I dey pray for you, my son. One day, you go blow. Mama, now God bless you. Oh, pray for me every day. You as a light for my life, you as everything for my life. If I get money now, when I carry mama to go Mecca, I carry mama to go Medina. I go buy a car for you, mama. I go buy a house for you, mama. Anything you want, told me I go do it. Insha Allah, komai zai canza. Kullum muna hustling bayan wahala wata ran sai daɗi. Mai nema wata ran zai samu, yeah. No condition to permanent, komai zai canza. Komai lokaci ne shi yasa zan yi sokaci. Aboki ne mahalar haram, samsam karkaci. Allah raba mu da haram, koya take. Allah ka haɗa mu da halak, koya take. Arziki mai amfani wanda za mu yi taimako. Inda ka bayar a duniya shi za ka samu a lashira. Insha Allah komai zai canza. Kullum muna hustling